Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun daura sabon shiri. Mun gode. Jama'a assalamu alaikum. Barkarku da warhaka, barkarku da kasancewa da Zainab Raji TV. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai da marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Burin Raina. Littafi na biyu, wacce Fauziya da Suleiman ta rubuta. Mun tsaya ne a daidai da yake gaya mata yadda yake kewarta ji yake kamar yayi tsuntsu ya yau idira a Maiduguri. Gaskiya shi kam da ƙyar zai yi haƙuri har zuwa gobe a kawo ta. Tana jiyo sautin maganar kurwa sai da bata fahimta abin da take faɗi ba. Ta kwanta a gefen gado ta lumshe ido kamar mai bacci, ranta yana zafi a hankali bacci ya fara figarta. Tana duba agogo har sai da suka yi awa biyu char. Kusan ƙarfe uku na dare sannan ya aje wa Raina nufi gadon. To jama'a a nan za mu ɗaura a kai. Surar Aisha sai ta dinga fizgarsa ya ji yana tsananin sha'awarta. Don haka ya kwanta daga bayanta yana shafarta. Ta rinsa ido ji da ke kamar yana yarfa mata wuta. Zuwa yanzu ta tsani halayyar yarima kwata-kwata. Bai tausayinta abu ɗaya ya damu da shi a gurinta da kuma tana da dama. Da tana da ta hana sai dai ina ba za ta iya ba. Yi masa musu ba ga shi yau watanta uku da kwanaki shida amma yarima bai tausaya mata ba haka idan sai dinga fidda ƙwalla. Tana tausayin kanta. Kafin ta gama shirya masa breakfast ta ga yana shirin fita, ta tada shi a fala yana saka takalmi. Ta durƙusa tana gaishe shi. Ya amsa fuskar shi a sake. Kamar fita za ka yi baka yi breakfast ba. Ya ce ki haƙuri wallahi ba zan sami damar karyawa ba yau. Su kurba za su zo zan ji na kama musu hotel ɗin da wasu za su sauka. Sannan za a yi arrangement ɗin inda za mu yi party an jima. Ya nufi kofa daidai lokacin da ya gama sanya takalmi. Cikin sanyi murya ta ce a dawo lafiya Allah ya kiyaye hanya. Ya riga ya fice don haka bata ji abin da ya ce ba. Ta zauna kurum ta yi shiru zuwa yanzu ya dace a ce ta saba da harin yarima. Shi kurum ta miƙe ta nufi kitchen. Ta kashe gas cooker ɗin ta ci gaba da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibatin wa akhlifni khairan minha. Ƙarfe goma ‘yan kawo amarya suka sauka da yake duk jirgi suka biyo. Nan fa gida ya ƙara kashe mewa da harguwa da bushe-bushe. Kai tsaye suka wuce da ita cikin gidan sarki domin sai an gama jere za a yi buɗar kai. Da yamma aka shirya kasaitacciyar buɗar kai a nan farfajiyar filin sukuwa. Mata sun haɗu har sun gaji. Amarya ta fito sanye da wani irin tankararren leshi. Wanda ya sha kwalliya ta tsohuwa wata irin alƙibba mai tsananin kyau. Jikinta ko ina gold ne, domin takalminta da jakarta ta masu yarfin gold ne. Don haka sai wani walaimiya take yi gyalen da aka rufe ta da shi, wani mai yara-yara, wani mai yare-yare ne, don haka tana ganin duk abin da ke faruwa a gurin. Bayan mai kiɗan kwalliya ta lafa inda Fulani ta fito, ta sayi bakin amarya 500. Nan fa aka ranga guda game da ƙara sakin sautin ƙida ana waƙe. Na fala ni uwar gidan sarautar mata kowa ya ja da ke yayi ƙarya. Aisha ma ta fito fili domin dole isma sai ta sayi baki. Wani leshi ita ma ta sanya golden color mai tsananin kyau sai doshi 50,000 shi ma ta zubo da gashinta gadon bayan ta ɗaura wani irin naɗi. Sai wani walaliya take hannuwanta ɗauke da zoben gold. 100,000 ita ta sai bakin amarya nan ita ma aka saki. Na ta kiɗan ganin yadda Aisha ta yi tsananin kyau ya taɓa zuciyar kubra. Domin dai ‘yan magana suna cewa farar mace alƙibar mata. Duk yadda kurba take ji da tsananin kyau ta san Aisha ta yi mata zarra ko ta gudun gurin haske ma. Don haka sai ta yi kwata-kwata. Ya ta ji kwata-kwata bikin buɗar kan ya fice mata da garinta. Nan dai dangin ango suka dinga sayan bakin amarya. Aka tara maƙudan kuɗaɗe sannan aka ci gaba da gabatar da kiɗan ƙwarya. Sai kafin magariba aka kai amarya ɗakinta. Daga nan kuma aka fara shirye-shiryen zuwa tea party. Kowa ya dage Aisha ta je ta ce wallahi babu inda za ta.
da dai aka matsa mata ma sai ta sanya kuka, dole aka kyale ta aka wuce gurin party din. Tunda ita idan da sallar isha ta dauki Qur'ani ta cigaba da karatunta har sai da bacci ya fara dibarta, take shingida nan bisa sallaya ta. Ta kama bacci sosai domin ta sami nutsuwa mai dama a ranta. Wajen 12 da kwata hayaniyar ƴan dawowa daga party ta tashe ta, ta fice tana musu sannu da zuwa. Da kira suke iya amsawa saboda su ma zuwa yanzu suna tsananin kishin Aisha domin ganin irin baiwar kyau da Allah ya mata. Haka ta koma sashin ta jikinta a tsabule. Washe gari tunda safe suka haɗe yana suka juya Borno, sai amarya kaɗai aka bari da halinta. Aisha ce da kanta ta haɗa mata breakfast ta aika mata, amma kallon siya ba su ishe ta ba, domin gani take yi kamar an sanya mata wani abu a ciki. Don haka dole ya rimayo mata order abinci a waje, jikinshi yana kyarma. Karfe 9 na dare ya shigo gidan, lokacin tuni Aisha ta shige ɗakinta saboda ganin yadda kobar ta fito cikin wata ƴar iskar shiga. Tana tattara da falon da yake babban falon amsar baki ɗaya ne ta nan kowa da ƙofar sashin shi, wacce ke ɗauke da ƙaramin falo wanda zai cinye saitin kujeru biyu da ɗakuna guda biyu. Kowanne ɗauke da banɗaki, akwai ƙaramin kitchen a kowane sashi, amma akwai babban can tsakar gida da bayi ke amfani da shi gurin girkinsu da na masu gidan wani lokaci. Yana sanya hannunsa riƙe da ledoji guda biyu, yana son shiga sashin Aisha ya kai mata, sai dai bai sambata wa kobarai domin ta da mage da flash tana tuna masa ya shigo gida. Gaskiya ba zai iya shiga ba, don haka ya danna intercom ta bayan gidan da ke can sashinsu. Bai wata sallah ta shigo falon da azama ta zube a gabanshi ta yi gaisuwa, ya miƙa mata ledar da ke hannunshi. Guda ɗaya ya ce, "Ungo wannan, ki miƙa wa Aisha." Ta amsa tana faɗa, "An gama." Kane ya shige sashin kubura. Ita ko baiwa ta miƙe ta nufi ɗakin Aisha, a datse ta ji ƙofar falon nata, don haka ta hau bugawa. Mintuna kaɗan Aisha ta leƙo tana ganin baiwa ta sallah, ta turus a tunaninta ya rima ne. Baiwa ta sallah ta yi gaisuwa kan ta ce, "Gashi ya labu," ya ce, "A kawo miki." Ta amsa da to. Kayan ta turo ƙofa ta zauna a kujera tsuru-tsuru tana kallon kayan. Ta yi ƙoƙarin jawo ledar ta buɗe, ta ga sassun kaji ne wanda aka yi rafin ɗinsu. Sai daga ledar da ke yi sai kuma wasu fresh milk masu sanyi sosai. Ta ja tsaki gami da tura kayan, wato ba ta kai matsayin ya rima zai shigo ya rashi ta yi bata kayan da kanshi saboda yana shakkar matarshi. Ta miƙe ta bar kayan domin ta kai shi ba zai bar ta iya cinsu ba. Sai da safe ta ba wa bayi. Jama'a, a nan da aka ce mu bari mu ji wannan gajeruwar sanarwa. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Barka da dawowa. Karfe 10 na safe ta fito babban falon. Tana sanye da shadda coffee color wacce ta sha aiki ta sayi gashinta. Ta sa gashinta a baya. Ta sadda bayi suna ta kaiwa da kawowa gurin har ta sadda bayi suna ta kaiwa da komowa gurin haɗa abincin safe. Ta zo ta taya su kamar yadda ta saba, sai dai kwaɓi kanta domin jiya ma da ta dafa ba ci ba. Tana kallo aka yi waje da abincin, da haka ta sami guri ta zauna. Ta kunna wasu cassette best of Raina tana kallo. Wani irin azabin ƙanshi ya duƙi hancinta. Ta yi sa'an ɗaga kanta kurba ce sanye da wasu ƴan iskar riga da wando. Tsohon wandon iyakacin gwiwa. Sai ta wata baza haka nan riga ma iyakar ƙirji. Sai baza da ta sauko bisa cibiyarta. Gashin nan ya sha fakin, hannunsa kala cikin na yarima.
Kano ɗaya shi ta yi musu, ta ɗauke kanta daga kanin gunsu. Ita ko kurwar duk da wannan urkuliyar da ta ci sai ta Raina kanta gani yadda Aisha ta fito domin Aisha ita iya kwalliya. Jikinta kuma irin mai tsananin amsar kwalliya ne, don haka ko dogon riga ta sanya sai kaga ta yi masifar kyau. Kujera ɗaya suka zauna, kurwar ta manne da jikin Yarima kamar za ta shige jikin shi. Aisha ta dube shi da ƙyar ta ce, "Ina kwana Yarima?" Ya fara da fara'ashe ce, "Lafiya lo, Aisha ya sauƙin jikin naki?" Ta ce da sauƙi. Kurwar ta kalle shi a shagube, ta ce, "Ladalin, bata da lafiya ne?" Ta ce, "Eh wallahi, ta sha jinya last 3 months, ƙarshe ma CS aka yi mata aka ciro baby, bata da rai." Ta kalli Aisha kamar gaske nan ko wani abu ta kisa a ranta, ta ce, "Sannan Aisha ya jikin?" Aisha ta dube ta, kawai ta yi murmushi ta ce da sauƙi. Ta ƙara duban Yarima, "Wallahi dalilin sai na ji tausayinta ya kama ni, amma dai bata aiki ko?" Kada CS ɗin nata ya sami matsala, ya ce, "Eh bata aikin komai. Muna da wadatattun bayi, idan ba za su isa ba, ma zan samu wasu." "Ya kuka ce Aisha ko, a ƙara wasu bayan?" Bayan Aisha iskancin kurbar ya ishe ta, don tana magana tana wani wasa da sajen Yarima ne. Ta yi saurin ce, "A'a, sun wadace mu ma haka." Ya ce, "Okay, babu damuwa." Kurbar ta ce, "Dalin, ka san wani abu? Wallahi duk jikina ciwo yake, ka sanya mini gajiya da yawa da ran jiya." Ta dubi Aisha, "Don Allah Aisha, ko zan sami Burstan N a gurinki? Ko ina ciwo yake mini?" Aisha ta ce, "A'a, babu wallahi." Yarima ya ce, "Bari a shiga babban gida a samo miki." Aisha gaya wa baiwa Fadi, ta isa gurin sister Miro, ta samo mata Burstan N ɗin, ta haɗo da paracetamol ma. Aisha dai ta ji wani tashi kamar, sai ta ji maganar tashi kamar daga sama. Lallai kurbar ta cika iska, amma babu komai, lokacinta ne. Sai ta danna intercom, ta kira bayi wajen su uku. Suka shigo, ta dubi baiwa Fadi, ta ce, "Ki samo maganin ciwon jiki gurin sister Miro." Har baiwar ta miƙe kuwa ta ce, "Ladalin, kada ta manta da ka rubuta mata. Kada ka rubuta mata, ya laluɓa aljihunsa." Babu Biro ya ce da Aisha, taimaka da Gabiro can da FIFA bisa TV, ki rubuta don Allah." Ta ce, "To," ta miƙe ta uku, ta rubuta, ta ba wa baiwa, ta fice da saurinta. Baiwa tana fita, kurbar ta wani kwanta, jikin Yarima tana wani yauƙi. Aisha ji take kamar ta nitse tsabar baƙin ciki, amma sai ta yi banza da su, ta ci gaba da kallanta. Tana bin waƙar da ke fitowa ta fim ɗin calce-calce. Har bayi suka fara shiga da kayan abinci, ba su daina ba kuna da takaici. Ya kama Aisha, don ma bayi ne da suka awa da ladabi, don haka kallo ɗaya suke yi wa gurin su ɗauke kansu. Har suka gama shirya abincin bisa dining table, baiwa iyalai ta ce, "An gama shirya abincin nan kwai daɗe." Aisha ta saurin miƙewa, tana faɗin to iyalai, ta rufe dining table ɗin. Duk da Yarima bai san cin abinci bisa dining table, haka yi miƙe ya tafi table ɗin, riƙe da kubura wacce ke dinga ƙafa, wai ta nan dole ciwo take mata. Gurin cin abinci ma wata sabuwar drama aka kafa, domin kubura ce ta yi ba za ta iya cin komai ba, zuciyarta tashi take yi. Ya dage dingarin rashinta har da bata a baki, sannan ta amsa ta kama ci, tana wani yatsa na fuska, shi ko sai famun sannan yake yi mata. Can ta ce, "Dalin, ni dai mun je ɗaki, don Allah ka yi mini tausa." Duk da bai ƙoshi ba da abincin ba, haka yi miƙe ya ce, "To, mu je idan na jima ki a ci abincin." Sai da suka kusa shiga ɗakin, ta ce, "Dalin, maganin fa?" Ya ce, "Idan ta kawo miki ɗaki." Ta ce, "A'a, ban san bayi suna shigar mini ɗaki haka kawai." Ya ce, "Okay, Aisha, don Allah, idan ta kawo, ki miƙo mana." Ta ce, "To," kurum tana jiyo bugun ƙofarsu. Ta dokar da kai, kurum tana jujjuya cokali da ke hannunta, wato iskancin da kurba za ta yi masa kenan. Babu komai, za ta ci gaba da haƙuri, Allah yana ganin kuma shi majin roƙon bawa ne. Idan ta yi kama fidda ƙwalla, sai ta dinga faɗi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Haka ta ci gaba da zama har faɗi ta iso hannunta da ƙeda.
maganin ta durƙusa ta bata ta fice. Ji take kamar kada ta kai musu, amma kuma ai za ta yi laifi gurin Yarima. Zuciyarta mai haƙuri ta taso ta danne, sai fushin sai kurum ta miƙe ta nufi ɗakin ta ƙwanƙwasa. Yarima ne ya zo ya buɗe daga shi sai gajeren wando. Ya amsa da sauri, ya rufo ƙofar ya koma. Aisha ta wuce ɗakin ta, ranta yana ci gaba da suya. Shiko, to jama'a, a nan za mu dakata. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ci gaba. A madadin matar sojan Citadel da suka ɗauki nauyin shirin nan, ni Aisha Samira Abdullahi nake ce da ku, bissalam. Barka da zuwa Zainab Raji TV. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za mu dinga sanar maka idan mun ɗaura sabon shiri. Mun gode.